Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga yadda mutum zai yi converting ɗin Binance ɗinsa into smart chain, sannan kuma daga smart chain ya iya saka smart contract address na kowane coin ne, especially wannan livag da mutane suke son za su siya yanzu. Ga yadda mutane za su siya. Ga shi nan wurin, daga nan mutum zai making ɗin ga Binance ɗinsa. In ya danna Binance misali, zai ga an sa mu a nan. In ya danna mu ɗin nan, zai ga an sa swap to smart chain. Zai danna swap to smart chain. In ya danna swap to smart chain, zai making ɗin maybe suppose na ce yana son zai juya BNB guda ɗaya one. Zai baka BNB smart chain nan ma guda ɗaya. Sai ka danna swap. In ka danna swap, ga shi network fee ɗin da za a charge ka a wannan awa ɗin $1 ne point 7. In ka ce send, to ya zama 1 BNB ya koma 1 BNB na smart chain. Ka ga swap successfully completed. So wannan kenan mutum in yi haka ya zama ya yi swapping ɗin wannan ɗinsa BNB ɗinsa ya koma smart chain. Therefore wannan kenan. So next abu shine nan wurin zai ce bari ya making ɗin bari ya sayi livag. Sai ka zo nan ka danna D apps. Sai ka duba pancake swap. Sai ka duba pancake swap. Ga ta nan wurin. Kun ga pancake swap nan. Ga pancake swap. Therefore idan kai making ɗin pancake swap ɗinka ga ta a nan wurin. Therefore ka yi making ɗin pancake swap, sai ka ce okay to sai ka danna ta. Ka danna ta, za ta baka wannan BNB ɗin zai zama gashi a sama. Ga BNB ɗinka a sama na smart chain. Ga kuma wannan an ce select a currency a nan ƙasa. Therefore sai ka danna select a currency. Zai baka space a nan wurin. Sai a ce okay to wannan wanda ka sa search name or paste address. Sai ka paste ɗin smart contract ɗin da aka baka. Za ka ga LVGC. Sai ka danna add. Duk lokacin da ka zo nan gaba ba sai ka saka smart contract address ɗin ba, saboda already ka riga ka yi adding. Therefore ka yi canceling. Ka select a currency. In ka zo nan wurin, tunda sai dai ka saka livag. Ka ga shi ya fito LVGC. Sai ka danna shi haka. To nan wurin zai baka, sai ka ce okay kana son za ka sayi na BNB na smart chain guda ɗaya. Zai baka adadin abin da za ka siya a nan. A nan ƙasa LVGC zai nuna maka yawansu. So abin da ya sa bai nuna maka yawansu ba a nan, saboda ba a saka liquidity ɗin ba, saboda ba a yi launching ba. Shi ya saka bai nuna maka adadin LVGC da za ka samu ba. So amma yanzu misali a ce wani za ka siya nan wurin, a ce za ka yi haka. Let's assume a ce za ka sayi allies. To guda ɗaya BNB zai baka 15. Allies guda 15, 15.4. Sai ka danna swap. Sai confirm swap. Amma idan karanka ne na farko, in ka danna swap ɗin, sai ka danna zai nuna maka wallet. Sai ka danna trust wallet. In ka danna trust wallet, sannan sai ce swap. In ka danna swap ɗin, sai ce confirm swap. Therefore sai ka danna confirm swap. Shikenan zai siya maka wannan abin da za ka siya. Wannan shine nan wurin yadda mutum zai sayi wannan kowanne token ne daga pancake swap. Idan kuma wanda za ka siya shi for the first time, za ka iya saka smart contract ɗin domin ya appearing. Na gode ƙwarai, thank you very much.